الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد منا جماعة سلمة جماعة مسؤول عرمو جماعة سلمو منا مكوبر كادو وحكا تنبيع دكي دليل غنين أمبلاس الكوفة مثل لا تنجو معا ليكي بعصابة با haka nan gaskiya ne ina jin kowa na da labari cewa kusan wata uku kenan ba a sallah cikin masallatai ya dalili kuma shine cuta da yake Allah ya jarabci mu na corona virus president ya bada umurni cewa a fara haduwa masallaci yana cikin inda jama'a kuma ke haduwa sai aka hana to ina jin wancan lahadin da ya wuce karshen watan da ya mutu she president yake ya bada hanya a fara sallah amma sallan nan mutane cikin masallaci babban masallaci kar ya wuce mutun dari amma wanda yake bai kai ya doki mutun dari ba ko dai mutun dari ya doki fatan abin da yake duka kuma dalili saboda a samu tazara wani da wani ba su hada ciki ina jin cikin wannan umurni da president ya bayar cewa kafin ai sallah akwai wasu sharuta da za a aje wannan sharuta kuma na taimaka ma yanda za a yi a kare jikin mutum ga barin dukan wanga kwaya na cuta da ciki president na gwadawa ya kamata a ce akwai ambulance da ke saye ambulance nan dalilin shi Allah ya kiyaye wani ya zo sai ciwo ya kada shi ya zama na corona ne ko wani ciwo daban domin mutum na nan ba a san me ke tare da shi ba irin haka ya zo ya kamata a yi gaggawa da me shi aje a sheka da shi aje da shi hospital ina jin kaga ambulance dalilin shi ne shi yasa muna da ma thermometer nan da ake dukan temperature mutane in temperature ka ya kai wani manzili ina jin yana gwadawa lafiyar ka bai cika ba to kan haka ma ga guidelines da aka ba mu takarda in an samu mutum yana da temperature shi yayi high to an mai waye tambayoyi ayya a gane a mutumin da yana neman agaji da gaggawa ko a'a wani zafin jiki ne da za a bashi wani taimako na abin da ake kira first aid to wanda ya kamata a sheka da shi zuwa hospital ba Allah ya sa ma ga ambulance ina jin dalilin ka ga ambulance kenan ko mu ga ambulance kenan ba gaban kofar masallaci na juma'a yau 5/2/2020 ina jin ka ga ambulance dalilin shi ne to mutane dari da aka ce ana neman su kawai a cikin masallaci shin za a yi a control wannan ko kuma wani irin shirye-shirye aka ajiye yanda za a yi a control mutane shi dawo wannan mutane kamar da mu muka shirya don an ce kowar masallaci ya samu makansa task force na muna ciki ke sa mun shirya ma kanmu kofofi guda hudu muka funde na masallaci kowane kofa ya dauki mutum 25 kaga 25 gida hudu dari ke nan ke sa kaga wanga kofa yana dokan sarakuna da malum malimamai su kawai yake duka ke sa muna collaborate da juna idan kofa ya samu kotan shi ya kai ta sha rufe wannan kota ina jin kan haka muka yi mu samu handle na mu ya mu control su insha Allah saboda mun san wanda ya shiga Allah ma ya je da kiyaye da a ce an samu wani abu ko bayan an tashi an je gida sai cikin wayanda suka zo cikin masallacin nan suka kamu da ciwo kaga muna da contactin su wanda suka zo inside din lokacin za a bi daya bayan daya mutanen da yake ya huda da su akwai contactin su na za a kira su a je a duba lafiyar su ma a gani sun samu kamu da wannan ciwo ko kuwa sun kuruta a gaban wannan ciwo ina jin falilla da hamdu hal yanzu ni ba wani mushkila ko mutane kuma sun fahimce mu wanda ya zo masallaci ya cika to yana da dama in ma ya koma gida ko kuwa ya je nisa da masallaci inda zai je ya tsaya bai damu wani kun wani ma bai damu kaga yayi sallah cikin sanaki kaga ba hikima wanga masallaci ne na gari duka kowa na shauki a ce ya zo nan yayi sallah sai sa za ga mutane suna gangarowa ba haka ba da wani ga lokaci ma za ka san ka bin gwal da mutane da yanzu an cikin masallaci to wanda bai zo da takunkumin fuska ba shi wani mataki kuka aje za ku matakin da muka yi mun sa akwai notice no entry in baka da takunkumi baka shiga yasa duk wanda muka bar ya shiga yana da takunkumi limaman mu sun sa sarakuna sun sa
tun wa zai saura ba zai saba in ka san baka sawa an ka zo sha baka magana ka koma gida saboda kaka zo ka shafa amma ba ce wani na da ciwon bane ba abin nufi kenan ba amma Allah ya kiyaye mutum ba san inda wasu wani ke shiga ba baka san wanda wanda ke gamuwa da shi ba ya yi wani ya je ya doko abin kana zaman ka ba ruwan kai zo shafa maka kaga mun haka nan ai bai dace ba annabi ba da kashi na fari cikin wani hadisi yana cewa la darara wala dira ma'ana kar ka damu wani kai ma kar a dame ka batu mutane garin nan shi akwai ɗan waje cikin wannan kidayan ko dai ɗan cikin masallacin ne kawai ne na masallacin kawai ne shi ne dari ai da yake abin kaga yana da wuya saboda ba mu yi musalati wada na su shiga sai sa first come first serve sai sa hannu muka kenan amma kamar da muka yi bayani outside the mosque vicinity in mutum je ya saya kaga mu ba mu yi mutum ba mu da wannan iko sai dai hukuma shi ke da iko zo ce ku tashi nan amma wurin ma sun saya suka bi doka kowa na saye an ba da tazara ina jin ko da soja ko police ne ko gwamnati ma ya zo game shi ba zai ce mai ya tashi kar yayi abin da yake yi ai an hana mu haduwa haduwa aka ce da can ma kenan kar mutum ya fi mutane 25 to yanzu an ba mu kan mu fi dari sai mutum dari ke cikin masallaci sai gefen masallaci nisa wasu mutane yan 20-40 suna saye kuma suna saye sun kiyaye doka don na jin duk mai hankali ba zai ce musu su gurgusa ko su tafi kasuri abinda suke yi ba saboda suna sun bi doka wanga a takaice bayanin da ke Yeah.
Allah ya taimake mu. Amin. Mun gode.